so. Shin ina kike ne fito sarari in ba ke ba ni kallon wata ya balle ta burge ni sanadin so zuci ta yi gawa a dalilin so. A dalilin so. Can ka so yana da wuya mafitar zance kice baki ko ba haka ba. In dai har za na ce gaki a cikin dubbai na nuna ki ko ban miki ba. Da gani zan so alama ce mai bayyana sirrukan zance bai karkata ba. Dai haka ne ki yarda da ni ka hannu na rike ki gani da alamun launuka da jini da rubutun so. Sha'anin soyayya daban da nake ka faɗa a mayar akwai daɗi ko ya yake ne. Amsar ciki ba batun sauri daga dama sai ayo nazari ko ambata ne. Tambaya furci kalan saniyo kishiya ma ɗin faɗa a gida wai ya haka ne. Da soyayya akwai haƙuri ziri san ba shi satin ziri. Maganar ciki ta fito sarari baki ta faso. Albashiri to kijiya haka ninki ɗai na ba ajiya to karki fata. A mafarki na yi wata ta taso ta riko madara har ma da gyara. A cikin launin saya na da shuɗi da fari akwai ma'ana in za a haɗa. Yanzu haka nan ina ta jira mace ce za ta bambalar. Fuska na gani tana sheki hasken ta na so. Shin ina kike ne fito sarari in ba ke ba ni kallon wata ya balle ta burge ni sanadin so zuci ta yi gawa a dalilin so. Dalilin so.